Assalamu alaikum jama'a, nine naku Ibrahim ya mu baba wanda aka fi sani da angon Sambisa. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai shahararren film din mu mai suna Rikon Amana. Rikon Amana. Rikon Amana. Wanda zamu fara kawo mukushi a channel din mu mai albarka wato Flash Multimedia TV. Zabi ne na karshe da zan ƙara baki, ba za ki sake samu wannan dama ba. Tumakin ina rasa abulcin shiga damuwa wallahi. Bara mu taba mun jajjaro wannan zararren mahaukacin. Wannan shiri ne kuma duk abin da Allah ya shirya wa bawansa baya tashi. Haka ne yake kasance. Ko kana nufin abba da kanshi zai biya mana sadaki? Ko kun kun amince? Haka jin ni ko Allah. Jije ne mun zo magana shi amma kin gaishe yanzu. To, in haka ne ai bai kamata mu tsaya nan muna bata lokaci. Ya kamata mu shiga cikin don mu same su. Wallahi ba zan haƙura da kai ba. Nace miki mu haƙura da juna. Wallahi ba zan haƙura da kai ba. Nace miki mu haƙura. Na gaya ma ba zan haƙura da kai ba wallahi. Rikon Amana.